akwai wani mutum da aka ce ya shiga aljanna amma bai taɓa yin sallah ba ko so ɗaya a wajen shi iya an yi musulunta ya ƙi sunansa usairimu danginsa sun yi lokacin da musulunci ya zo madina musulunta ya ce shi ba zai musulunta ba haka aka yi ta zama sai da ranar uhud ya zo sai kuma ya yi ɗamara ya ɗauko makami ya fito kuma su ma ƙabilan nasa da danginsa ba san ya zo yakin ba sai da aka zo ana ƙirƙirga matattu sai suka ga gawarsa gashi nan dai yana cikin jini bai ƙarasa rasuwa ba da suka sha a usairimu kai da muka yi ta fama da kai ka musulunta a gida kaki ya muka ganka a filin daga ka zo tara musulunci ha an ji maka rauni shin kishin kabilar ka ne ko sha'awar musulunci ne ce wallahi sha'awar musulunci ne duwazun da kai min naji yau nake so in musulunta in nuna musulunci na gaskiya ne ita da aka ku isa wa da annabi sallallahu alaihi wasallam gaisuwa ku ce ina gaishe shi ko ba ku da uzuri idan aka taba manzon Allah bayan yan mintuna kaɗan Allah ya masa cikawa shine annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ma dan aljanna ne shine aka ce ya shiga aljanna bai taba yin sallah ko raka'a ɗaya ba ko raka'a ɗaya bai taba yi ba a duniya amma ya shiga aljanna